ƴan uwa kamar yanda aka ji huduwar mu ta yau tana magana ne akan tawakkali ma'ana dogaro ga Allah tawakkali Allah tabaraka wa ta'ala cikin alqur'ani ayoyi da dama yayi magana akan dogaro gare shi a wata ayar Allah na cewa wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minina lalle ga Allah za ku dogara in dai kun kasance ku mu'mine ne na gaskiya a wata ayar Allah ya ce wa 'ala Allahi falyatawakkalul mutawakkiluna masu yin tawakkali na haƙiƙa to suna dogaro ne ga Allah tabaraka wa ta'ala ba ga kowa ba annabi alaihi salatu wassalam yana cewa da za ku yi dogaro ga Allah haƙiƙanin dogaro da Allah ya muku arziki kamar yanda ya wa tsuntsu arziki tsuntsu zai yammaci zai waye gari cikin sa babu komai amma idan ya fita ya dogara da Allah kafin yamma zai dawo cikin sa a cike dan haka dogaro ga Allah shine babban abin da ake nema ga dukkanin musulmi Allah yana cewa wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbu duk wanda ya dogara da Allah Allah ya isan masa ba wanda zai dogara ga Allah face sai Allah ya isan masa akan dukkanin makiyansa da mahassadansa da masu neman sa da sharri ya isa mu gane irin dogaro ga Allah irin na manzon Allah lokacin da aka zo ake tsorata manzon Allah da sahabbansa ake cewa ai kafirai sun yi shiri sun yi gayya sun yi taron dangi suna da makamai suna da kaza dan a tsorata sahabbai da manzon Allah aka ce innan nasa qad jama'u lakum fakhshahum wa innam mutane fa ku tsorata da su ku ji tsoro sun fito da shiri na gaske wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel manzo Allah sai ce Allah ya isan mana madalla da abin dogaro shine Allah tabaaraka wa ta'ala Allah sai fa qalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su salaka sai suka koma gida a cikin falala ta Allah da rahamarsa suna cikin farin ciki babu wani mummunan abu da ya same su dan haka duk wanda ya dogara ga Allah zai samu arziki kuma zai samu mafita kuma Allah tabaraka wa ta'ala zai azurta shi ta inda baya zato ba wanda yake dogaro ga Allah sai wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya zabe shi ya zama daga cikin muhaqiqai ma'ana waɗanda suka yi dira Allah tabaraka wa ta'ala haƙiƙanin yadda da shi saboda haka ƴan uwa wajibi ne mu ƙara kulawa da tawakkali da dogaro ga Allah Annabi Ibrahim ala nabiyina alayhi salatu wassalam an ce shine farkon wanda ya fara fadin kalmar hasbiyallahu wa ni'mal wakeel lokacin da aka hada wuta za a jefa shi a ciki an ce bayan an hada wutar za a jefa shi sai mala'ika ya zo yake cewa idan kana son taimako zan taimake ka in sun jefa ka dauke ka ba za ka fada cikin wutar ba sai sai ina neman taimako amma ba a gurin ka ba a gurin Allah sai sai hasbiyallahu wa ni'mal wakeel na haka da aka jefa shi a wutar sai Allah ya kawo taimakon na sai ce kuni bardan wa salamun ala ibrahim da wannan ne ma malamai suka ce da mutun zai lazimci hasbunallahu wa ni'mal wakeel 450 kullun to din da yake da wani maƙiyi ko mahassadi yake son ya ga bayan shi to insha Allah sai dai ya hakura amma ba zai taba ganin bayan sa ba amma da sharadi kai abu sa yaqini kai abu sa baka tunani baka kokonto kai da cewa lalle hasbunallahu wa ni'mal wakeel din Allah shine ma'ishin bayi gaba daya da haka ƴan uwa dogaro ga Allah wajibi ne san dogaro ga
ake kawowa ba tsuntsun da ake kawowa ba domin annabi ya ce yadul ulya khairu min yadis sufla dan haka ka fita ka nema kai ka zama kai kake bayarwa yafi ka zauna ka ce kai ake kawowa shi sa zamu ga tun daga zamanin sahabban manzon Allah har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kansa shakundum kenan mai gaba daya zamu ga manzon Allah yayi kiyo yayi kasuwanci yayi abubuwa da dama wanda suke nuna kokarin dogaro ga kansa har lokacin da manzanci yazo kuma ya zama nauyi ya hau kanshi na jama'a na al'umma to nan kuma dole aka zauna aka ci gaba da bada tarbiya da kuma kulawa da halittar Allah da kuma isar da sakon Allah tabaraka wa ta'ala sayyidina Abubakar Allah ya kara masa yadda bayan wafatin manzon Allah ya zama wato wata rana sai ya dauko jakarsa da kayan kasuwancin sa zai fita kasuwa yana fitowa suka da wani sahabi sabi ce haba khalifata rasulullah ina zaka je kuma sai ce zan tafi kasuwanci na bane yadda na saba sai ce kana halifan manzon Allah amma zaka ce zaka tafi kaje kama wani kasuwanci sai ce ai shi wannan halifanci da aka ban an bani kulawa da lamarin addinin ku ne amma iyalai na ba zai ce min da su to a dalilin wannan ne aka kira mitin na gaggawa aka kira manyan sahabbai aka ce to ya zama wajibi a yi wa sayyidina Abubakar albashi a baitul mali a ringa biyan shi abinda zai ishe shi da shi da iyalansa ya zama halifa ne wanda kullun idan aka zo neman wato halifan musulmi za a same shi inda ake samun manzon Allah kun ga idan har sayyidina Abubakar na matsayin halifan manzon Allah zai fita zai je neman wato abinda zai rufa kansa asiri to ina kuma ga wani wanda zai ce ba zai ba naka in wajibi ne mu dogara ga Allah sannan kuma mai kokari mu ringa neman abinda za mu rufa wa kanmu asiri kada mu zama nauyi akan mutane idan kai malami ne ka sani malaman mu da yawa da suka gabata Allah ya kara musu yadda da shehunan mu duka har wayanda muke tare da su a yanzu zaka samu da yawa wasu suna dogara da noma wasu suna kiyo wasu suna yin abubuwa daban-daban wallahi mashawu jibril Allah ya kara masa yadda aka ce idan ka je kasuwar kurmi ka je shagon sai yana sayar da littafai ba za ka taba sanin wani babban malami ne ko shehu na dariƙa ba sai harkar kasuwancin sa kawai yake nan ya rafa kan shi asiri hatta malama shehu mai hulala ake magana akan sa sana'a hula yake sai da ya zama har kasuwa ana bin shi daukar ilimi da ilimin ya zama yarin jaye kasuwancin to shine fa ya dawo gida shi gaba da ilimi saboda haka ba wato ba daidai bane mutum ya zama baya komai yana jiran sai wani ya kawo amma kuma akwai wa'inda kuma Allah ya keɓance su su kuma suna gida ba sa zuwa ko ina kuma Allah yana kawo musu saboda me Allah ya danka musu halifanci da kuma lamari na ilimin ta da al'umma da ba al'umma tarbiya da sauran abubuwa
Allahumma inni as'aluka min fadli ummu Ja'far. Shi kuma dayan sai ta ce a bashi dirhami guda biyu wanda yake cewa Allahumma inni as'aluka min fadlika. Da haka kullun aka ba wannan mutumin da yake roƙon Allah ya bashi daga fadlul ummu Ja'far kazan nan gashashiya aka ba wannan dirhami biyu sai ya ce ka ni me zan yi da wata kaza. Zaka sai wannan kaza sai sai idan siya nawa sai ce ka ban dirhami biyun ka sai ya bashi dirhami biyun. Shi kuma sai ya karba kaza sai ya tafi gida. Sai ya je ya bude kazan zai ci kaza sai ga dirhami 10. Sai ya aje abinsa sai ya ci kazan sai ya koshe sharuwa gobe sai ya fito. Sai da aka yi kwana 10 kullun tana aiko da wannan kaza. Sai rannan sai ta aiko wani daga cikin hadimanta. Ummu Fadlul ta ce in tambaye ka wai kai har yanzu kana ta roƙo Allah ya azurta ka daga falalar falalar ta tabbata ishe ka bane. Sai sai wata falala kazan gashashiya da nake bani kullun guda daya ni da nake son kuɗi. Sai ya ce mata ai a cikin kaza akwai dirhami guda 10. Sai ya ce to ai dan uwana nake siyarwa da dirhami guda 2 da take bashi. Sai ta ce Allahu akbar wannan ya roƙa daga falala Allah sai Allah ya bashi daga falalarsa. Kai kuma ka roƙa daga falalata sai Allah ya hana ka. Kun gan kai lissafi wancan ya samu dirhami 100 a cikin kwana 10. Shi kuma wannan ya sai da kaza dirhami 200 dirhami 20 a kwana 10. Sannan ga kaza kullun ya ci. Riba bi kenan. To da haka babban abin da ake nema shine in za ka yi addu'a ka roƙi Allah. Amma idan kana son addu'a ta karɓi kuma ka yi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kankat shine duk abin da ka roƙa Allah tabaraka wataala Allah zai yi maka. Da haka ƴan uwa dogaro ga Allah wajibi ne kuma ya zama ana ƙoƙari wajen kulawa da haƙoƙin bayin Allah tabaraka wataala. Sayyidina Umar Allah ya ƙara masa yadda. Lokacin da Sayyidina Abubakar ya wafati sai aka sa shi halifanci. Bayan ya hau halifanci to bisa al'ada duk wanda aka nada halifa zai wa mutane huduba ya ja hankalinsu akan tsoron Allah da bin dokokin Allah da sauran abubuwan da suka shafi addini. To Sayyidina Umar bayan ya gama hudubarsa a cikin huduba sai ya ce wa inni la uridu an ara ahadakum sabahalala la fi amali dunyahu wa la fi amali akhiratihi. Sayyidina Umar ya ce ya ku musulmi ya ku mu'minai ni ba na san in ga ganin ku kuna yawo barkatai kuna yawo ba aikin yi. Mutum baya aikin lahirarsa baya na duniyarsa. Sayyidina Umar ya ce baya san ya ga musulmi akan wannan. Abin da ake so shine a kullun dan adam ka zama idan ba same ka akan harkar neman abincinka ba to a same ka akan harkar neman yardar Allah tabaraka wataala. Manzo Allah sallama za mu samu kullun yana nuna mana tsadan lokaci. Ba za ka san tsadan lokaci ba sai ran da mala'ika ya dauki ranka. Wannan lokacin da kake gani sai ka yi burin ina ma a dawo da kai duniya ƙara maka minti 5 saboda muhimmancin wannan lokacin. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi a kowane lokaci koda ba magana yake yi da sahabbansa ba to za ka samu yana wasu maganganu ko kuma yana yin wasu tasbihi ko yana istighfari ko yana wani abu da zai amfane shi. A cikin sahabban manzon Allah akwai wanda ya lura annabi idan ya shiru sai ga bakin manzon Allah yana motsi. Amma sahabbai saboda kokarin jin alkhairi daga gurin manzon Allah sai da wannan sahabban ya kara kunninsa kusa da manzon Allah. Da yanzu yau manzon Allah yake cewa